Maganar Allah a cikin littafin Romawa Sura 3 aya 23 ta ce, Gama kowane mutum mai zunubi ne, ya kuma kasa kaiwa ga darajar Allah. Wato, zunubi yana nan ne kamar wani taɓo a rayuwar mutum, wadda in ya shiga yakan duhunta tsakanin mutum da mahaliccinsa, yakan duhunta tsakanin mutum da Ubangiji. Zunubi mummunar abu ne a rayuwar mutum, wadda yake kaman a matsayin wata rata da ke tsakanin mutum da Ubangiji mahaliccinsa. Kuma duk shekarun nan da suka wuce, al'umma, jama'a, waɗanda sun san cewa babu dangantaka tsakaninsu da Ubangiji, ana ƙoƙari a nemi hanyar da za a dawo don a samu zumunci da mahalicci. Wasu sun nufa wasu hanyoyi wadda ba su san ko lallai hanyar nan za ta kai su ga samun ceto ba. Misali, wani zai ce, a'a, aini na riga na nufa wata hanya wadda na ba da gaskiya hanyar nan za ta kai ni ga samun ceto. Na ba da gaskiya wannan addini da yake ciki, ko kuwa abin da na ba da gaskiya a ciki za ta shirya zamana da Ubangiji. Ina misalin hanya da wannan ɗan minti da ke hannuna, wadda wannan mutum da ke cikin baƙin duhu, cike da zunubi, yana ganin za ta kai shi gaban Ubangiji har ya bayyana a gaban Ubangiji. A lokacin da ya ɗauki hanyar nan da tunanin cewa za ta kai shi gaban Ubangiji, an muka duba za mu ga wannan hanyar har tana ɗan tada kumfa a cikin rayuwar wannan mutum, wannan baƙin ruwan da muke gani. Za mu ga hanyar nan tana ɗan kumfa, tana ƙoƙari kamar za ta wanke wannan baƙar duhu da mutumin nan ya sami kansa ciki. Inda kuna tare da ni a nan har za ku ji wannan minti da ya shiga cikin nan har yana ɗan ƙara, yana ɗan kamar yana wankewa. In kuka kafa idanunku za ku ga cewa har kamar ruwan yana ƙoƙarin canzawa. Saboda me? Saboda ya wanke wannan baƙar duhu da mutum ke ciki. Amma kun san wani abun mamaki? Wannan hanyar za ta gama aikinta gaba ɗaya, mutumin nan yana nan a cikin zunubinsa. Wato kenan hanyar nan ba za ta wanke mutumin nan ya dawo da haske a gaban Ubangiji ba, kuma za ta gama aikinta, mutumin nan bai samu ceto ba. In kuka lura za ku ga yanzu gashi tana kusan gama nata aikin, ta gama duk kumfan da za ta yi, duk caran da za ta yi, ta gama komai a ciki, amma mutumin nan har yanzu yana nan baƙi ƙiran a gaban Ubangiji, ma'ana babu ceto. Amma a cikin littafin Ayyukan Manzanni Sura 4 aya 12, akwai hanyar da mahalicin sama da ƙasa ya shirya. A cikin littafin nan da wannan wajen, maganar Allah ta ce, Gama babu wata suna ko kuwa hanya da aka shirya wadda mutum zai samu ceto, ko kuwa wadda al'umma gaba ɗaya za a samu ceto, sai dai hanyar nan da Ubangiji ya shirya, hanyar Isa almasihu, shi ne kaɗai hanyar samun ceto. Kuma in ka karɓi hanyar nan, a lokacin da ka karɓi hanyar nan, a lokacin nan ne za ka fara samun wankewa daga ciki har zuwa waje. A lokacin nan ne za ka ga ka fara samun karɓuwa, har ka samu karɓuwa a gaban Ubangiji. Saboda me? Saboda yanzu ka yarda da hanyar da ya shirya domin kowa ya samu ceto, hanyar Isa almasihu. Kuma wannan hanyar, kamar yadda littafin Romawa Sura 5 aya 5
ta nuna mana. Maganar Allah ta ce, Ubangiji ya zuba ƙaunarsa a cikin zuciyarmu ta wurin ruhun nan nasa, wadda shi Ubangiji ya ba mu. Wannan mutumin wadda da cike da zunubi yake a cikin baƙin duhu, bai san komai game da cetonsa na nan gaba ba. Yau gashi ya zama daban, ya samu karɓuwa a gaban Ubangiji. Ubangiji ya cika shi da ruhunsa. Ubangiji ya cika shi da alheri, da aikin nagarta da alheri. Yanzu bai da kiyayya, yanzu bai da mugunta, yanzu yana cike da alherin Ubangiji da farin ciki. Wannan shine aikin Ubangiji a rayuwarmu, kuma Ubangiji yana son kowa ya zo ga sanin wannan hanya na gaskiya domin ka samu ceto da haske a rayuwarka. Ina maka tambaya ɗan uwana, ‘yan uwana, kuna so ku san wannan hanya na gaskiya? Ba doguwar magana ba ne, ba dogon zance ba ne, amma in har kuna so ku san wannan hanya na gaskiya, ina gayyatan ku a yau ɗin nan da ku zo gaban Ubangiji, ku zo da wannan addu'a a cikin zuciyarku. Na sani akwai shakka, na sani akwai tambayoyi, na sani a yanzu kila a samu rikicewa game da wata hanya da aka diga an nufa, wadda ake tunanin za a bayyana a gaban Ubangiji ta wannan hanyar. Amma ina kirari, ina kiranku, ina gayyatanku, ba wani abu za ku yi ba, amma shi Ubangiji da yake a shirye kowace rana ya ji addu'an ɗan adam, yana a shirye ya baka ansar da kake bukata. Kai wannan addu'a sai ka ce, Uba, ban sani ko ansar ko kuwa hanyar da na nufa ita ce hanya ta gaskiya ba. Ubangiji, in ba ita ce hanya da ke gaskiya ba, ka nuna mani. Shikenan, ba dogon zance ba ne. In kuma kuna cikin waɗanda kuka yi wannan addu'a kuma kuna bukatar ansar nan, to ina gaya muku cewa ku yi shiri, domin sakamakon addu'an nan zai bayyana a rayuwarku duka. Ubangiji zai ziyarce ku da ansar nan, da wannan ansar. Zai iya ziyarce ku ko ta mafarkai, ko kuwa ta taɗi maganganu da wasu mutane da wasu jama'a da za su shigo cikin rayuwarku. Kai ko ta halittar sama za ku samu ziyara daga wurin Ubangiji. In kuka yi wannan addu'a da gaskiya, domin ku san gaskiya, to za ku samu gaskiya. Ubangiji yana son kowa ya zo ga sanin gaskiya da rayayyar mai ceton nan, amma ba a kai ga hallaka ba. Kafin nan kuma mu ƙara saduwa zuwa nan gaba, ni ne naku aboki Dalhatu Abdu, nake cewa bari Ubangiji ya bishe mu. Amin. Alherin Ubangiji mai daɗi, taimako ga Allah. Alherin Ubangiji mai daɗi, taimako ga Allah. Alherin Ubangiji mai daɗi, taimako ga Allah. Alherin Ubangiji mai daɗi. Ya jalla wahidin Allah, Ubangiji ka karbi nufona. ya jalla wahidin Allah, Ubangiji ka karbi nufona. Ta yanzu mun shirin waka Allah taimaka mana. Dan mu gama tsada lafiya bakin wani mai shekaru da Allah ko yaushe ka gaba da jin haushi. ake dogaro ga Allah. Ko yaushe ka gaba da jin haushi. Kullum ya tashi yin aiki shi dan baya da shi. Domin ikon
taimako da ya kai mana shi ne ya samu jin daɗi shi ne ya ba mu iko kan bisa komai a duniya ne kullum godiya da ke mai dama Allah ya mana kyautan ilimi sai godiya mu kai don alheri mu ba gidi mai dama Allah ya mana kyautan yaya sai godiya mu kai don alheri mu ba gidi mai dama Allah ya mana kyautan ceto sai godiya mu kai don alheri mu ba gidi mai dama yau duk abin da ka samu ina bai zama haramun ba duka Allah ya ba da shi don kullum taimako yake mai dama yau duk abin da ka samu ina bai zama haramun ba duka Allah ya ba da shi don kullum taimako yake mai dama shi yasa a yau komai wahala ko ina cikin daɗi ko na tashi zane yin waka ko na tashi ba ne har abada ba ni mata mai ceto ya zo da lafiya isa ya zo da lafiya isa Koyan uwa mu dau himma bisa aikin da Yesu ya bamu. Koyan uwa mu dau aniya kan aikin da Yesu ya bayar. Shi ne ya ce mu tashi mu yada bishara a duniya kullum. In mun ka zo ga yin aikin mu bi bai wanda Yesu ya bamu. Allah ya maka baiwan yin wa'azi maza ka dau shirin daga. Allah ya maka baiwan bayarwa ne ka dau shirin Allah ya maka baiwan yin waka maza ka dau shirin yafi. Aikin gaba ya san wasa saboda almasihu ma ya ce mu dauke hakuri da turewa kuma kowa ya mika kai don Allah sai mu daina shula lokaci yana tafiya jama'a karamin shirin tuwa kowa da duka kan shi da raiwa ta rando na dai mace sai da lokacin sa ko bai zo ba ko da mu mawakan koto waɗanda mai shirin waka ana ta kwana ana tashi wata ran dole mamace sai wani ya so ya gamu bai sama ba wanda ke shirin kuma ya nasara da duniya cikin sauki har iska ya biyayya da umarnin da ya siya bashi aikin da duka an ka hada masa ya bar su bayan zaka ga kauna gare shi ba gaba ba ayyukan da duka aka ta nufi yesu shi ake murna